سنانا بلال أدوغا نا سنانا أنا يفينا أدرنجا يا نا فارا رأيوا تا أدرنجا إنا شكرا ودنا داو كنو ستيت داو كنو نا زونا أهو تورو نا رأيوا تا نيس كونجو سكول أهو تورو سيت أوف فيزدوم نجمع نتفى أساس 1 2 3 ميت ماسلي ساينس كوليج بيا Nje nei science and technical school board nagama secondary school 2017 so cikin yarda Allah dai ban samu na samu matsalar SSCE sai na shiga Kano State Poly aka na ci gaba da harkoki na na makaranta nayi graduation a Kano State Poly a wace shekara wannan shekara kenan 2019 So, mai sauraro zai ji an ce yau dandalin duniyar nishadi ne sannan kuma ga Bilal ji so kuma mun fara da tarihi na Bilal ji a duniyar nishadi ko kuma a duniyar nan da muke ciki a ina kai kuma kai kaurin suna kasancewan an ce duniyar nishadi to yana dauko celebrities na duniya so kai kuma a ina kai kaurin suna gaskiya na yi kaurin suna a social media Facebook da Instagram especially Instagram Twitter ma alhamdulillah Now we are everywhere, yes, yeah. Okay. So kasancewar ka kasance kai kaurin suna ka shiga jerin celebrities na duniya tun da lissafin ka ake yi a yanzu. Ko ba haka ba? Wane irin nasarori aka samu a wannan tafiya? Gaskiya an samu nasarori sosai don ma na samu aiki a Musco Oil Limited Nigeria Company. Bangaren tallace-tallace ko bangaren harkar website din su ni zan dinga managing din. Wannan din handle din su na wanda suke harkokin su na internet har ila yau dai ita social media ta kunshi abubuwa da dama kuma an ce celebrities na duniya so an ce wane ya yi kaurin suna kamar a Instagram kawai ka hau Instagram shine misali Instagram ko kuwa da akwai wani abu wanda misali yake jawowa a ce wane shine celebrity kamar menene eh to ni gaskiya dai ba ni ne ba yin kaina bane gaskiya yin Allah ne saboda ni ba komai nake ba ko idan ina sa kaya alhamdulillah ina sa ta akademi ina sa hulan dauki hoto na yari ne shadda ne duk abin da ta kama ina yi shi to daga nan haka mutane suna ganin can fix din haka da jini kuma da abin da Allah ya hudu har Allah ya kani matakin da nake yin su to ayyo cewa Bilal ji ya samu nasara ta wannan bangare misali tunda ka kasance a matsayin celebrity ma yanzu da ake labarin ka a yanzu akwai ɗan abubuwa da suke faruwa misali kamar idan muka dauki masana'antar Hollywood zaka ga cewa akwai ɗan abubuwa da suke faruwa ka ji tsaiku can rayuwa ba ta rasa kalubale shi kamar ni kamar kalubale wani zai ce ma kana da girman kai wani zai faɗi mummunan abu akan ka an alhamdulillah alkhairin yana fin yawa fiye da sharri sannan wani zai ce kai chatting da shi ba ma ka sani ba wani ya amfani da sunan ka yi chatting da shi ya karba kudi a wajen mutane kaza to duk anan ake dan samun matsaloli ɗan kadan wato dai ina fahimce ka shi ma kalubale na karba kudi a cikin wannan tafiya da akwai ta gaskiya saboda ana yin impersonation ana even as your picture za a je a yi chatting da wani har ma a bukaci ko business plan haka ko wani bukata haka nan ana ganin kai an kai amma sai amma gaskiya mostly ba mutum bane okay so idan muka dawo mun ji batun nasara cewa a Instagram kai kaurin suna ta kai anan ka samu ake lissafin kai yanzu a jerin duniya ma za mu ce baki daya ko ba haka ba wani kalubale kake fuskanta rayuwarka gaskiya ina samun kalubale da yawa mutane zaka ji ko a zan iya fita normal first place mutum zai tare ni zai ce mun kaza da kaza ji mina ma gaba daya ba kamai ba amma alhamdulillah